Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar barkanmu da warhaka. Da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi a duka inda kuke a faɗin duniya. Alhamdulillah, masha Allah, ala kulli halin. Ya ku al'umma 'yan uwa 'yan Nijar. A zaman da aka yi na Conseil des Ministres a jiya, a cikin wannan zama gwamnatin majalisar ceton ƙasa ta CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban sojojin ƙasarmu mai girma General Darmi Abdurrahman Chani an ƙaddamar da wasu dokoki masu mahimmanci waɗanda kowane ɗan Nijar ya jima yana buƙatar ya ga gwamnatin ƙasarmu ta Nijar ta aiwatar da su. To alhamdulillah, masha Allah, gwamnati ta aiwatar da waɗannan matakai. Waɗannan matakai su ne cewa a halin yanzu ƙasar Nijar 100% ta mallaki kamfanin da ke haƙo uranium na ƙasarmu ta Nijar. Kenan kamfaninmu na Somayir da Sofamin waɗanda su ne kamfanoni na ƙasar Nijar. To yanzu ƙasar Nijar ta mallaki haƙo arzikinta ga hannunta nata na kanta. Babu magana ƙasar Faransa, babu magana kamfanin Orano, babu magana kowace ƙasa. Nijar ce yanzu ke da iko 100% akan harkar uranium kinta. Wannan kawo matsala ta biyo bayan irin takaddama da ta shiga tsakanin ƙasar Faransa da ƙasarmu ta Nijar. A tun lokacin da aka yi juyin mulki ƙasarmu, shugabanninmu na majalisar ceton ƙasa ta CNSP suka tabbatar da cewa arzikin Nijar to zai zama na 'yan Nijar ne. Wani abu kuma saɓanin haka nan, to gwamnatinmu ba za ta lamunta da shi ba, kuma babu shakka al'umma an zo wurin. A yanzu dai ta tabbata cewa majalisar ceton ƙasa ta CNSP sun cimma ƙudiri almuhimmi babba wanda kowane ɗan ƙasa yake gurin ya ga an cin mishi. Babu shakka an cimma wannan ƙudiri. Majalisar ceton ƙasa ta CNSP abin a jinjina musu ne kuma abin a yaba musu ne. Domin riƙe kamfaninmu namu na ƙasa mai haƙo mu uranium kinmu, tamkar ba wa ƙasar Nijar ne babbar damar da za ta fara sai da uranium kinta a kasuwannin duniya. Kenan a yanzu ƙasar Nijar ita ke da iko da hidda uranium kinta ta saida ma ƙasar da ta ga ya kamata ta saida mashi, ta saida ma ƙasar da take bukata ta saida ma. Duk wanda ke bukata yanzu ƙasar Nijar ce, babu wani wanda zai shiga tsakani ya yi kasuwanci ko ya yi dillanci. Gwamnatinmu mai albarka ita ce za ta kula da wannan. Alhamdulillah, masha Allah. A yanzu ƙasanmu ta Nijar muka ƙara jinjina ma shugabanninmu domin kare martabar ƙasanmu da arzikinmu wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu. Sai kamfani na biyu shine kamfanin da ke samar da hasken wutar lantarki na ƙasa Nijelek. Nijelek kamfani ne wanda akwai kaso na gwamnati a ciki, kuma akwai kaso na wasu mutane daga ciki. Kenan kamfanin Nijelek ba kamfani bane ba wanda ƙasar Nijar take da iko da shi 100% a lokacin da yake ba al'umma hasken wutar lantarki. Amma daga zaman da aka yi na Conseil des Ministres a jiya, gwamnati ta tabbatar da cewa a yanzu wannan kamfani na Nijelek ya zama mallakin ƙasar Nijar. A yanzu wannan kamfani na al'umman Nijar ne, na ƙasar Nijar ne. Ƙasar Nijar a yanzu ita ce ke da iko akan kamfanin Nijelek mai samar da wutar lantarki. Tun da duba da cewa gwamnatin majalisar ceton ƙasa ta CNSP tana ci gaba da ɗaukar matakai na ganin cewa ƙasar Nijar ta wadatu da hasken wutar lantarki, kuma gwamnatin ƙasar Nijar ita ke ƙoƙari, ita ke faɗi ka tashin ganin ina ya kamata ta bi ta samu kuɗaɗen da duk za ta samu
a ga cewa an samu hasken wutar lantarki a ƙasarmu ta Nijar. Don haka yanzu gwamnati ta samu damar karɓe kamfanin ya zama na ƙasa, ya zama na al'ummar Nijar. Wannan abin alfahari ne. Wannan abin a jinjina mu Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ne. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, kar ku mance a baya a lokacin da ƙasar Nijar ta karɓe kamfanin da ke samar da ruwan sha a ƙasarmu ta Nijar. Wanda wannan kamfani da ƙasar Faransa take kula da shi, duk kuɗaɗen da ake samu ƙasar Faransa ce take mafi yawancin amfanuwa da shi. Amma da zawar Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP wannan kamfani an ga irin maƙudan kuɗaɗen da ya kawo, irin gagarumar ribar da aka samu. Mutane suna mamakin wai da kamfanin ruwa ne aka samu wannan gagarumar riba kuma a ƙasarmu ta Nijar. A iya shekarun da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta yi kenan bisa mulki. To ina ta ga a ce wannan kamfani ya jima da zama mallakar ƙasar Nijar. To kamar yadda aka samu riba wannan kowane ɗan ƙasa ya ji daɗin irin gagarumar ribar da kamfanin ruwa ya kawo, to haka waɗannan kamfanoni na Somayir da Nijelek su ma yanzu gwamnati za ta kula da su kuma mutane za su sha mamakin irin ayyukan da za su dinga gani na waɗannan kamfanoni. Tun da dama ƙasarmu ta Nijar muna da matsala a ɓangaren samar da wutar lantarki. Yanzu kenan tun da kamfanin ya zama na ƙasa, ya zama na gwamnati. Gwamnati ce yanzu za ta tsara yadda take buƙatar ta ga ko'ina a ƙasa ya samu ingantaccen wutar lantarki. Domin dama ƙasa ba ta ci gaba sai da hasken wutar lantarki ita ce ƙashin bayan dukkan wasu kamfanoni da dukkan wasu masana'antu da za su fito a cikin ƙasa. Kenan wutar lantarki wani abu ne muhimmi wanda dama kamfanin ya kamata a ce ya zama mallakar ƙasa, amma sabida lokutan baya kowa ya riga ya san irin tahiyar da ake yi ta ha ƙarami ce ha babba, ko ina ƙasar Faransa sun riga sun kawo sun yi yadda suka ga dama sai yadda suke so. To a halin yanzu kuma da aka samu sauyin shugabanci a ƙasanmu, sannu a hankali kowanne mataki na arziki yana zama mallakar ƙasar Nijar. Wanda ya kamata mutane su gane cewa akwai abubuwan da ba a sakan ma ƙasar Nijar ragama a kansu ba. Ba a sakan ma ƙasar Nijar ta yi yadda take so da su ba, duk da suna kamfanoninta kuma suna cikin ƙasar. Amma ƙasar Faransa ce ke da iko da mafi yawancinsu. Sabida duk abin da suke gani su yi yadda suke so ne. A yanzu kawai an karya wannan, babu wannan tsarin. To muna yi ma Allah godiya, mun gode ma Allah, muna ƙara gode mishi. Kuma muna gode ma shugabanninmu waɗanda suka sai da rayukansu, waɗanda suka gitta rayukansu, suka ce a kan ƙasanmu ta Nijar, to sai dai a ɗauki rayukansu. Don haka muna jinjina musu, muna ƙara ba su goyon baya 100%. Kuma duk abin da aka ga zai ƙara ɗauko martaban Nijar, zai ƙara ceto martaban Nijar da al'ummar Nijar, babu shakka shugabanninmu muna muku goyon bayan ku aiwatar da wannan mataki ko na menene shi. A aiwatar da wannan mataki ko na menene shi. Don haka ya ku al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, wannan zama da aka yi na majalisar ministoci, babu shakka ƙasar Nijar ta ƙara samun galaba da nasara gagaruma a wajen abin da ya shafi harkar ma'adanai, a wajen abin da ya shafi samar da makamashi na hasken wutar lantarki a cikin ƙasarmu ta Nijar. Gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa, shugaban sojojin ƙasarmu Brigadier General Darame Abdurrahman Chani. Wannan a ƙarƙashin gwamnatin shi waɗannan matakai ake ci gaba da ɗauka. Domin waɗannan matakai ba su ƙare ba. Akwai su suna nan ɗaya bayan ɗaya kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi. Ɗaya bayan ɗaya suke ɗaukar su.
kowanne mataki ɗaya bayan ɗaya suke ɗaukar shi har sai sun kai sun ƙare da duka irin ƙullin da ƙasar Faransa ta yi wa ƙasar Nijar. Insha Allahun Allah ya so ya yarda, Allah Ubangiji ya kare mu shugabanninmu, ya kare mu mahukuntanmu na Majalisar Ceton Ƙasa, Allah ya ɗaukaka mu ƙasarmu ta Nijar, ya kare mu ita daga mahassada na cikin gida da na waje, ya kare mu daga babbaƙun turawa, karnan farautar turawan yamma. Allah Ubangiji ya ɗaukaka Nijar, ya ɗaukaka al'ummar Nijar, ya kare mu ƙasarmu, ya kare mu shugabanninmu na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP.